Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kyawun yan uwa da abokanai na intanet baki daya, barkanku da warhaka, barkanku da zuwa Cyberxploit Hausa. Kamar yadda kun sani, muna tattaunawa game da Python programming ne, inda muke hada application ko mu ce inda muke hada game wanda ya shafi tambayoyi kwaya biyar. Mun hada game din nan inda muka zo zuwa ga matakin tambaya ta farko. Mun rubuta tambayan da kuma amsar. To kai tsaye abin da zamu je zuwa ga tambaya ta biyu insha Allah a wannan bidiyon. Idan wannan karan shine zuwan ka farko channel din mu, muna roƙon ka da ka danna mana subscribe button sannan ka kunna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka kasance tare da mu, muna roƙon ka da ka danna mana like a wannan bidiyon sannan kuma kai sharing din shi zuwa ga ƴan uwanka abokananka domin su ma su amfana. So kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, sai ku biyo mu cikin wannan bidiyon domin ci gaba da game ɗin da muke haɗawa. Na'am. So wannan shine tambaya ta farko da muka rubuta. So mu je ga tambaya ta biyu wanda ta kunshi lissafi. So za mu je mu kira ta da tambaya. Okay, so za mu rubuta input open bracket tambaya ta biyu. Tambayan ta kunshe lissafi kamar yadda muka ce. Na manta da wannan invitation commas na tambaya ta biyu. So za mu ce menene amsar 28 a hada, ku dan gafarce ni, a hada da 20. So wannan shine tambayan. Menene 28? Menene amsar? Menene ya kamata mu rubuta? Menene amsar 28 a hada da 20? So wannan kun ga lissafi ne ya kunshi integer kenan. So kafin mu rubuta input ya kamata mu rubuta integer a waje. Int kamar yadda kuke gani, sannan za mu closing bracket din mu. Wannan kenan. So wannan shine tambaya. So if tambaya is equal to 28 a hada da 20, kuma zai bamu 48. If is equal to 48, colon print daidai ne. Annan za mu ce maki plus equal to 1 plus equal to 1. Idan kuma ba daidai ba ne, in ba 48 ka rubuta ba, za mu ce else. Za mu yi printing ba daidai ba ne. Print ba daidai ba ne. So wannan kenan. So za mu yi running code din nan mu ga wannan tambayoyi guda biyu. Shin akwai error a cikin code din mu? Shigar da sunanka a nan Yazid Ahmed. Barka da zuwa Cyberxploit Yazid Ahmed. Shin kana so ka buga ko a? Ina so in buga. Tom sai ka shirya. Menene sunan shugaban kasar Najeriya? Misali Buhari. Daidai ne. Menene amsar 28 a hada da 20? Nawa zai bamu 48? Kamar yadda kuke gani daidai ne. Idan kuka shigar da wani abu daban, zai ce muku ba daidai bane. So bari mu jarraba shigar da wani abu wanda ba shi bane. Shigar da sunanka a nan, misali Musa. Barka da zuwa Cyberxploit. Kana so ka buga? Tom sai ka shirya. Menene sunan shugaban kasar Buhari? Muhammadu Buhari. Misali bari mu sa wani abu daban. Bari na sa sunana yanzu misali Yazid. Ba daidai bane. Kun ga mun ci wannan, ba mu ci wannan ba automatically. Sannan kuma ya je muna zuwa ga tambaya ta farko. Menene amsar 28 a hada da 20? Misali ya musa 58. Kun ga ba daidai bane. To kamar yadda kuke gani ya sa mana ba daidai bane, automatically ya fita. So wannan kenan. So wannan shine tambaya ta biyu. So za mu je ga tambaya ta uku, inda mu kira ta da tambaya. Okay, because to za mu yi declare input. So wannan tambayar ta kunshi cikakken sunana. Menene dan gafarce ni, cikakken sunana. Wannan shine tambayan.
dot lower kamar yadda kuke gani. So za mu converting din shi zuwa small letter. So za mu ce if tambaya is equivalent to string ɗin sunana ni Yazid Ahmed misali, Yazid Ahmed, or ko kuma tambaya ma'ana ansan da kake so ka rubuta tambaya is equivalent to misali ka rubuta Ahmed Yazid. Za mu yi print daidai ne. So anan da kuke gani ina rubuta single quotation duk ɗaya ne, kowanne kuka rubuta zai yi, amma ya danganta idan kun fara da wannan to ku ci gaba da shi. To shi yasa ga na rubuta single ina mai da shi double. So za mu rubuta daidai ne. Okay, to za mu ƙara maki mu ce maki plus equal to 1. So mun ansa tambaya uku kenan. So wannan kenan. So ina tunanin ma za mu mai da tambayoyin guda uku saboda mu yi saurin wannan, amma ku za ku iya ƙarawa zuwa yadda kuke so. So an bai shi tambaya uku kamar yadda kuke gani. So wannan kenan. So wannan su ne tambayoyi guda uku da muka rubuta a cikin Python. So amma nan ba mun rubuta else statement ɗin ba. Misali idan muka rubuta wani abu da ba shine cikakken sunana ba, me zai baka? So za mu ce else it should print ba daidai ba ne. Now so wannan kenan. So kamar yadda ke gani wannan code din zamu running din shi, za mu shigar da komai da komai daidai. Shigar da sunanka a nan misali Idris Ayub, barka zuwa Cyberxploit Hausa. Idris Ayub, shin kana son ka buga ko a ina son buga. Tom, sai ka shirya. Menene sunan shugaban kasa? Misali Buhari. To muna ta sa Buhari, bari mu gwada Muhammadu Buhari. Muhammadu Buhari. Kamar yadda kuka gani ya sai wani daidai ne. Menene amsar 28 a hada da 20? Misali 48 daidai ne. Menene cikakken sunana? Kun ga wannan mun dan yi error a nan, misali Yazid Ahmed shine cikakken sunana, daidai ne. So ya fita automatically. Bari mu gyara wancan error din inda muka ce tambaya ita ce ta uku. Okay, sannan menene cikakken sunana? Yawwa, to wannan kenan mun gyara wannan error din. So kamar yadda kuke gani duk wannan shine tambayoyin da zamu yi. So bayan mun gama wannan akwai abin da ake cewa compilation, ma'ana idan ka gama abu za a tattara masu. Bayan ka gama me muke so mu yi? Muna so yi printing cewa ka gama. Mun gode da lokacinka. Mun gode da lokacinka da ka bamu. Sannan kuma muna so mu yi printing cewa print ka ci tambayoyi comma, sai mu sa maki a nan, inda makin mu duk in ka ci tambaya zai sama +1, ma'ana ka ci wannan tambayan kenan. za mu sa maki sai mu ƙara da daidai, ma'ana ka ci tambayoyi. Misali in uku ne ka ci tambayoyi uku daidai, idan biyu ne ka ci tambayoyi biyu daidai. So wannan kenan. So bari mu yi running code ɗin nan mu gani shin wannan abubuwan da muka ƙara zai yi aiki. Misali shigar da sunanka Musa, barka zuwa ko a ina son buga. Menene sunan shugaban kasa? Misali Buhari. Menene 28 a hada da 20? Misali 40. Bari mu sa 58, kun ga ba daidai bane. Menene cikakken sunana? Bari mu sa Musa Ahmed. Kun ga wannan ma ba daidai bane. Kamar yadda kuke gani mun gode da lokacin da ka bamu, ka ci tambayoyi ɗaya daidai. So kamar yadda kuke gani wacce tambaya ce muka ci ta daidai? Ita ce ta farko wanda muka ce Buhari. Mun faɗi wannan ta farko, mun faɗi ta biyu. So kun ga a takaice mun ci tambaya ɗaya kenan. So what if ka ci tambayoyi duka? Za ga zai rubuta ma ka ci tambayoyi duka. Misali shigar da sunanka Musa, kuɗin gabacin ina ta yawan amfani da Musa, ya fi sauƙin rubutawa ne. Kana son ka buga ko a ina son buga. Menene sunan shugaban ƙasa? Misali Buhari. Menene 20 hada 28? 48 kenan, daidai ne. Menene cikin sunana? Yazid Ahmed.
kamar yadda kuka gani ya ce ka ci tambayoyi 3 daidai. So wannan shine a takaice game da wannan code din namu da za mu rubuta. So yanzu abin da zamu yi shine zamu yi compiling. Idan ka ci duka so zai times din shi ya baka percent nawa kenan ka ci. Abin da muka ce zamu yi a nan shine zamu yi compiling duka tambayoyin da ka ci. In ka ci su daidai so zai ce ma ka ci tambayoyi kaza daidai. So me zamu yi, zamu rubuta total a nan kenan. Zamu ce total is equal to zamu sa bracket sannan mu rubuta maki a raba zuwa ga yawan tambayoyi. Misali tambayoyi, mun ce tambayoyin sun kunsha tambayoyi guda 3, za mu ce tambayoyi zo. Kun ga zai ba mu maki abin da ka ci a raba wa tambayoyi 3 kenan. Sannan za mu ce times asterisk kenan 100 shine zai ba mu ainihin percentage kenan abin da ka ci. So wannan kenan. So za mu print za mu ce total, sai mu sa column, sai mu sa space, sai mu sa comma, sannan mu rubuta maki a total kenan. Wannan total din da muka yi total din shi total, sannan mu sa comma, sannan mu shigar da abin da ake cewa percentage sign. Percentage sign shine ake cewa da modulus kamar yadda kuke gani a nan. So duk abin da ka ce misali in ka ci kaza ne, to za mu yi running code din nan da mu ga me zai ba mu. Shigar da sunanka a nan Yahaya Ayyub, barka zuwa Cyberxploit Hausa. Kana son ka buga? Ina son buga. Menene sunan shugaban ƙasar Najeriya? Buhari. Menene a hada 28 48 kenan? Daidai ne. Menene cikakken sunana? Misali Yazid. Bari mu sa wani abu daban, misali Musa Yazid. Okay, kamar da kuka gani ya ce mun gode da lokacinka, ka ci tambayoyi 2 daidai, total shine 66.666%. So wannan kenan, kun ga wannan ya aiki kenan. So what if idan ka ci 100/100 me muke so a yi? So anan za mu ce if idan total is equivalent to 100, za mu ce print ka cinye wasan, ka cinye tambayoyin, ka cinye tambayoyin duka. Okay, so idan ka ci 100 kenan. Idan kuma baka ci, idan ba haka ba kuma za mu ce else print ka jaraba wani lokacin. Ka yi kokari kenan, za mu ce ka yi kokari ka sake jarabawa, wani lokacin. Okay, so za mu yi running code din nan mu ga me zai ba mu. Misali bari mu kokarin mu ci 100/100 yanzu mu gani. Shigar da sunanka a nan Yahaya Bala, barka zuwa Cyberxploit Hausa. Yahaya Bala, shin kana son ka buga? Ina son buga. Tom, sai ka shirya. Menene sunan shugaban ƙasar Najeriya? Misali Buhari. Daidai ne. Menene amsar 28 a hada da 2048? Daidai ne. Menene cikakken sunana? Yazid Ahmed. Kamar yadda kuke gani ya ce ka ci tambayoyi 3 daidai, total 100%, ka cinye tambayoyin duka. So what if ka ci tambaya 2 ko ka ci tambaya 1? Shigar da sunanka a nan, misali Bilkisu Muhammad, barka zuwa Cyberxploit. Bilkisu Muhammad, kana son ka buga? Ko a Tom, sai ka shirya. Menene sunan shugaban ƙasar wannan? Misali ya musa Jonathan. Ba daidai bane. Menene amsar 20 da misali 75? Ba daidai bane shi ma. Menene cikakken suna na? Misali ya musu wannan daidai, Yazid Ahmed, ko kuma bari mu sa Ahmed Yazid. Ina ta sa Yazid Ahmed, Ahmed Yazid. Kamar yadda kuke gani ya ce ka ci tambayoyi 1 kenan daidai, total shine 33.333%. ka yi kokari ka sake jarabawa. So wannan kenan. So insha Allah da wannan ne za mu kawo ƙarshen wannan game ɗin. Kamar yadda kuke gani duk wannan code ɗin ya ɗauke mu layi 44. Za ku iya rubuta ku caccanza wasu abubuwa, sannan ku iya ƙara tambayoyi a cikin wannan game ɗin domin ku ga me Python yake yi a kowane lokaci.
so insha Allah da wannan ne zamu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Idan ka samu value a cikin wannan bidiyon dan Allah ka danna mana like, sannan kai sharing din shi zuwa ga yan uwanka abokananka domin su ma su amfana. Idan wannan karin shine zuwan ka farko channel din mu, dan Allah ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sannan kuma kowane bidiyo da muka yi dan Allah ku dinga yin liking. Idan kuna tambayoyi ko wani kuskure da muka yi ko wani ƙarin bayani, za ku iya barin mana shi a comment section ko kuma a link za mu bar shi a cikin description. So da wannan ne za mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.